ki dakata ki zo gare ni da ke zani so mu rayu, matukar kina ganin wasa ce ni kai ki lura, so za shi yo daga rai na san da zan kiranki. Jini da rai gami da anta da su he su kan ki moci, domin na raye ke gane abin da so yake yi. Mamaci ba a kiran shi ya waigo kamar na raye, sanadi na son kina kasa tsaya macen abinci. Da ni da ke nike bukatar mu zamo miji da mata, sutura da ci da sha so kauna ni zan kulawa, ni ma ki bani so kauna kin ji sahibata, sinadarin haɗin jiki na sarauniya matso gurina. Daga ran da kin ka take ni na fara yin tunani, na kira kikin ka zo kika ce min Allah kiyaye, ni ma na ce da ke ki wuce ko kiyo hawaye, wai ashe dafi na so ya shiga zuciyar na raye. Kina gida kina tunanin shin ko zana amince, ni ma ina ganin shin ya za a yi ki yarda. Daga nan na fara sakonnin gaisuwa akan ki sarauniya, ki duba tausayi ki taho haba mu rayu. Idan akwai buki na ce ko ango zuwa kike yi, domin ki gani dan ki ji daɗi ga zuciyarki, haka shi yake faranta mini rai nike ta shoki, domin kina ta nuna mini son da bai da tamka. Kina da kyau kamar ɗawi sunan da ke da kyalli, ba kya ado da hoda kwalli gami da gazol, natural kike halittar Allah da ya haɗawa. Farin cikin da ni nake yi ni kin kayo rikewa, haka shi yasa na sake a rai ba ni cirewa, mu zamo uwa uba ga diyan nan da za mu haifa. Abinda ya shige cikin raina har nake tunani, ƙaunar da kin ka nuna mini tai kamar tamomi, har ma kina faɗar mu